Hausawa kan ce rashin sani ya fi dare duhu. Ina 'yan uwa al'umma masu buƙatar ingantattun rinannun suturu samfurin Senegal da ƙasar Mali. Shagon sayar da suturu da rini na Malians and Senegalese Textiles Dice Global Solution. Masu mayar da tsohuwa yarinya suna sayar da ingantattun suturu iri-iri kamar Kampala, Shadda, Galila da dai sauransu. Haka zalika suna rinin suturu da suka koɗe tare da buga su yadda za su dawo sabbi garau a gare ka. Malians and Senegalese Textiles Dice Global Solution suna sayar da suturu ga masu sari ko daidai. Bugu da ƙari kana iya sayan kayan su kai ma duk inda kake. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar ofishin Malians and Senegalese Textiles Dice Global Solution da ke lamba 5 Second Gate a tashar motoci ta Jabi garrage Abuja. Ko a buga lambar waya 09-10-75-829 ko kuma lamba 0800-33-62-50-85. Malians and Senegalese Textiles Dice Global Solution. Sutura ita ce mutum.